Masoyiya zo mu zagaya, mu zagaya can garin da ba kowa. Masoyina zo mu zagaya, mu zagaya filin da babu kowa. Sabuwar waƙa ta MJ ba kenan 2022 wadda zai kawo muku ita nan da ba da daɗewa ba. Domin cin cikakken batu a kan wannan abin, za mu so ka fara da danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mu ɗaura idan har yau ka fara shigowa kenan. Idan kuma dama tun can kai ma abocin shigowa gidan TV nan namu ne, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana share, sannan ka yi mana comment domin mu ji menene ra'ayinka, menene ra'ayinki, menene ra'ayinku a dangane da wannan bidiyon. To masu sauraro, kar ku manta yin comment ɗinku a gare mu shi zai tabbatar mana da tsayayyar ra'ayinku a dangane da wannan bidiyon. Mun gode. Arewa Plus.